Ke sa duk mutum da kasa da bangaren mahaifinka, shi Allah ya huta mahaifinka lada. Duk mutum da kasa da bangaren mahaifinka, wallahi sai mahaifinka ta samu lada. Dai ta ce sina. Da shi ne sa yanke zumunta, Allah bai haƙuri ya gyara wanda ya yanke zumunta tun nan duniya. Sai ya tozarta shi sannan kuma ga azabar ƙaurin ta gobe kyawu. Saboda yanke zumunta, yanke baya ne ga waye. An fahimta ko? To ya kamata mu kyautata mu waye mu mai zumunta mai kyau. Daga cikin kuma alama da za a gane kana kyautata ma uwayenka, a ga kana sadar da zumuntarsu. Ai za mu je babi na ƙarshe ga wanda baban shi ko wanda shi suka rasu. Duk zumuntar da inna shi take yi da baban shi zai ci gaba da yinsu.